wanda shi ne ya san malami da duniya ba ta taɓa irin ta ba. Ya karantar da duk sahabai su ‘yan kaɗan suka gwai da kwai. Mutuƙar sun ka ɗauka kofai a kabarai wanda mai mace su ba. Abubakar sai ɗigo masoyi babban aboki gudun da ke. Ta za a tara imanin bayi a sati shi bai bayyana sama. Sai ya ɗi umar na gai da kai cikin sahabai mai fahari da ke. Sai ɗan bai haɗa hanya da kai ta tauri don hanyar ba na yi ba. Saman zane don kai sai da Mustapha na ƙaunar ta jiki. Babu mai suka nasa ai sai mara rabu wanda bai rabu kuma. A gaida zakin mutum Madina a duniya wani zuɓo na ɗanɗanina. Birnin gwara ta ƙoƙon gida na Allah wanda bai rike kara. Na san ba za ka ƙosa ba. Dubu dubin salatinka, harawa mutu ɗafa abubuwa. Ya rahama ya umma ya azima fatimatu zahara ma asura. Ya gobara ya gira mashukura ya binta yar Khadija ta kubra. Ya jannatu da gurbin jannabiya ya jannatu da gurbin kurashiya. Mai daraja mutattarar mukamai fatimatu. Babban fada mahanci ta abu Mustafa da Aliyu da fata. Cikin yaban da zan na dau alkawar tilan dangal da su. Ya kura ma mai albarka ta kagurin maza. Da yi gobarni yau na ɗauka so ko dan kabi da zan gudu. Sanda da suruka na zo a bani dan dan ale. Gobar ganin bashir ya da dajo yau ya taho a gudu. Dole in nemi birki in gaida ari da gidansa zan je. Dan uwan jini sarki gun annabi uban mazabu. Daga jakar ya rubuce na zo amurka.
Muhammad kenan baban Fatima aka